nan dole shi ma sai da muka sa shi a ƙasa ya kwanta, kuma sai da muka kawo ƙasa muka ɗora masa. Idan ƙasa ta iya danne annabawan Allah, idan ƙasa ta iya shigar da annabawa a cikinta, wane ne ƙasa za ta bari? Amma a lokacin da muke rayuwa a samanta muna mantawa da duk wannan. Wannan duniyar ku bayan Allah ya gama gaya mana haƙiƙaninta, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khair wa abqa. Sai gashi kuna fifita zaɓin rayuwar duniya, ita ce kawai a gabanku, ita kuke tunawa, duk hankoronku a kanta ne. Alhali lahira ta fi duniya alheri, kuma ta fi tabbas, kuma ita idan an ce ta fi wanzuwa. Wannan duniyar ba ta da